Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barka da wannan lokaci mai albarka. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Tun daga farkon nan ba har zuwa ƙarshen nan ba. Tsagaita wuta tsakanin Amerika da Iran yana nema ya babbaya da ƙura. Kamar yadda kowa yake gani, mun ga ire-iren munanan kalamai da suke fitowa daga ɓangaren manya-manyan jami'ai na gwamnatin Isra'ila. Mafi aksarinsu, 90 cikin ɗarinsu babu wanda bai fidda magana wadda take nuni da adawa da wannan yarjejeniya da aka riga aka rattaba hannu ko za a rattaba hannu tsakaninsu da Iran da Amerika, suna adawa da haka. Kusan dukansu sun ijimai akan waɗannan abubuwa, inda suke nuni da cewa ba za su yadda ba za su goyi bayan wannan abun ba, inda har wasu daga cikinsu ma suna cewa wannan yarjejeniya ce wadda ta shafi Iran da Amerika, ba wadda ta shafi Isra'ila, ma'ana babu Isra'ila a ciki. Don haka za ta yi duk abin da take ganin zai fushe ta, abin da take gani ya dace. Ma'ana za ta ci gaba da hare-haren da take yi, za ta ci gaba da gudanar da ta'addanci da take yi, wanda ta ƙudiri aniyar za ta ci gaba da yi. Duk wanda ya bibiyi maganganunsu haka za su gani, sabida me manufofinsu da ƙudire-ƙudirensu da ta sa suke ci gaba da waɗannan abubuwa shine ba su cimma gaci ba ko da guda ɗaya. Rusa dai gwamnatin Iran ba su cimma gaci ba. Nukiliya ta Iran har yanzu ba su samu tabbaci 100% ba. Iran ta faɗa cewa ta daina ra'ayi, ta daina sha'awar nukiliya program nata, ta yi watsi da shi, ta yi fatali da shi ga baki ɗaya. Ba su samu wannan tabbacin ba. Ita kanta Amerika ita ma tana tabbacin wannan bai faru ba. Hasali ma a cikin tattaunawa da za a sa ma hannu shine an ajiye batun nukiliya a can gefe, ma'ana babu shi a cikin tsarin tattauna, ma'ana an kai shi zuwa wani lokaci daban wanda shi kuma za a tattauna a kan shi. Gashi nan dai duk wanda ya bibiyi maganganun zai ga suna ta harba tamati. Yanzu zaɓi ya rage nasu, shin za su karya yarjejeniyar, za su gaba da kai hari Lebanon ko kuma za su dakata. Yanzu dai abin da ake gani, ake jira a ga za su yi hakan ko kuma ba za su yi ba. Amma dai abu ne mai kamar wuya su yi wannan sharaɗin, inda wasu daga cikin suna cewa suna girmama Trump, suna ganin sa a matsayin babban mutumin kirki, waye dai da waye. Amma dai Isra'ila ƙasa ce mai cikakken iko, mai cin gashin kanta. Dole ne ta yi abin da take ganin zai fushe ta. Kuma Isra'ila ba wani yanki ba ne na ƙasar Amerika, kamar yadda duk suka fidda waɗannan bayanai. Kuma babban nasarar da za a samu, gashi nan dai ƙasashe da dama suna ta ba da sanarwar cewa za su ɗage ma Iran takunkuman da suka ƙaƙaba mata, za su janye shi, inda suna lale maraba da waɗannan yarjejeniya da ta riga ta gabata. Daga cikin yankin Europe ga su nan duk sun fidda sanarwa. India ita ma na ga ta fidda wannan sanarwar. Kuma babban abin da suke kira da shi ne kowane ɓangaren Iran ta mutunta yarjejeniya, kada ta zo da wata matsala a nata ɓangaren, yayin da ita ma Amerikan sun ja hankalinta da ta mutunta dukkan nau'in yarjejeniyoyi da alƙawurkan da aka yi. Kada ya zama an samu gibi daga kowane ɓangare. Yanzu duniya za ta sa ido, za ta zuba ido a ga ta ina za a samu matsala, shin ta ɓangaren Iran ɗin ne ko kuma ta ɓangaren Amerika. Yanzu abin da za a zuba ido a gani kenan, ko ma dai yaya ne dai, ko ma ta ƙarya ce, ta munafunci, ta yaudara, Iran ita ce ta yi nasara a wannan fafatawa da aka yi, a wannan ƙadami da ake ciki, wanda kowa ya riga ya sani da haka. Su da kansu suna faɗa cewa an san wannan tsari na yarjejeniyar da aka yi tamkar ka ba ma Iran credit ne, su kuma ka ba su faɗuwa. Tamkar ka ba ma Iran ita ta yi winning a wannan yaƙi, ko su faɗa ko kar su faɗa, haka abubuwan suke nuni da haka. Muna roƙo, muna fata Allah ya ci gaba da bata kariya, Allah ya ci gaba da bata nasara. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Mun sani kawai an tafi hutu ne a dawo. Za a shigo da wani sabbin makirce-makircen. Kuma dama duk abubuwan da suka faru, kowane ɓangare ya koyi darasi. Ita ma Iran ta koyi darasi, ita ma Amerika ta koyi darasi. Don
kowa zai tsaya ya karatun ta natsu, ina ne na samu matsala, ina ne na samu ɓaraka, ina ne nake da rauni, kowa zai ƙoƙari ya gyara waɗannan ɓangarorin. Yayin da ita kuma Isra'ila an bar ta da cece-kuce, an bar ta da nuna Allah wadai, an bar ta da bata goyi bayan waɗannan abubuwa da suka faru ba. Sun ce dai za su ci gaba da dukkan abin da suke gani ya dace. In za mu jira mu gani. Regime canje har yanzu ba a kau da gwamnatin ba. Wannan yana daga cikin babban nasara kuma yana daga cikin manufar da ta sa aka shiga yakin ma gabaki ɗaya. Yanzu an zo an bige a Hormuz, an bige a nan Hormuz gabaki ɗaya. Duk da na ga ƙasashe da dama suna nuni da cewa wai jirage za su wuce firi ba tare da haraji ba tare da waye da waye ba. Alhali kuma ita a nata ɓangaren Iran ɗin ba su tabbatar da wannan ƙudurin ba ta yadda za a yanzu a ce kawai jirgi zai wuce salin alin ta nan Hormuz ya ci karo da hankali ma ya ci karo da tunani, ko da kuwa an sa a cikin tsarin yarjejeniya, ko da kuwa an tattauna akan haka. Ba ta yadda za a haka ta faru, ba ta yadda za a yi ta kasance, amma dai lokaci alƙali ne shi zai zo ya tabbatar da waɗannan abubuwa da kowane ɓangare yake ta iƙirari.